na raba gari da ma'auta, na zama to raba gari da ni ne mai raba rigima. Yau na zama ogan Fatima idan ba ta da hadama, an komai illace mata Fatima ba ta gari da ma'auta. Cilar zan so Fatima ha, cilar zan so Fatima domin ba ta rigima tawa. Ke ce zan rike har abudan kuma ba ni adawa, da ke dai zan sa, da ke dai zan sa, dan ba ki rigima sannan ba ki hadama. Da ke dai zani zaunawa, zani tarawa, kina na a jefe na auta ba na tserewa baby. Zan dan faro tambaya duka fadin duniya, wace ce mai kyan Fatima? Yar fara mai kyawun hali, yar fara mai kyawun hali, kuma gata da asali ba ta da bakin hali. Ko kun san gyaɗa da ita akan yi kuli-kuli, shi kyawun kwalliyar mata ba abu ɗan kwali ba. Kaunar kin na rike bin sanyo zango ba, ke ɗaya ce na buɗa ban kallo gamba ba. Ke ɗaya ce zan gani, ke ce mai kyan hali, ta soyayyar asali don ba ta da bakin hali. Soyayya ce asali, yar fara mai kyan hali, soyayyar gaskiya zan miki ya zinariya, zinariya. Ta soya ki masoyiya mai kyawun zuciya, ta so mai kyan kwalliya. Zinariya ke ce zinariya, ta soke mun agaji, soya kana gaji, dubai na da daren gaji. Soyayyar gaskiya nake miki ya ki masoyiya. Ga wakar raba gardama, ke raba gardama, ke raba gardama auta. La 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 la. Ke ta nake kiratawa, zani kamawa, ke da zani damkewa. In kina a kusa na tabbata ba na kokawa, autan waka ne wakar zana rirawa. Nike ɗaya nake so fatiti ke zani kamawa hayya. Ke nake kauna in san ki a zauna mun raina. El fara fatiti, el fara fatiti.